Masu bibiyar mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku lale marhaban, barka da zuwa wannan channel. Muna roƙonku da idan farkon shigowa ne ku da ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan daga bisani ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a koda yaushe. Amma da farko gyara zama domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a yanzu. Maganin ƙanƙancewar gaba ga mazaje. A haɗa nonon raƙumi da garin habbatus sauda zuma a riƙa sha, a samu man zogale a dangwala da auduga a riƙa shafe gaba da shi. A samu man kwakwa da man tafarnuwa, man kanumfari a riƙa shafe gaba har da kewayen gurin. A samu kanumfari, citta, kimba, masoro, zangarniyar zogale a daka su a riƙa sawa a cikin abinci kamar yadda ake barbaɗa yaji. A riƙa cin ɗanyen zogale, a riƙa shan kankana da safe, ya zamana da ita kake karya da kuma har ma da daddare. Don haka ya kamata ka yi tunani akan wasu halattattun hanyoyi da za ka fi domin gamsar da ita a yayin da kuke jima'i. Misali kamar gabatar da wasanni da kalamai na soyayya da canza position a lokacin jima'i, duk wannan suna sanya ma'aurata su samu gamsuwa da junansu. Hakanan na ƙara da cewa ka bi waɗannan shawarwari, kar ka wahalar da kanka wajen neman maganin ƙarin girman mazaƙuta. Tsawon da kake da shi a yanzu ma ya ishe ka. Don haka ka bar wa Allah neman magani, amma wajibi ne